kasa. Next level maka zo bana hadarin sama yau zai ko da kishirwa. Comrade Ahmed Yusuf Rish jarumi ba za mu kibin ka ba. Tafiyar kamar nan mun bayan ka sai da iran ku cikin kasa. Bismillah tabara ilahu sarkin da yayi dare yayi safiya. Mai iya mana komai rabbi sarki zare ne na wake gwanin kasa. Comrade Ahmed Yusuf Rish mun yi fatan kai ta zama bisa. Kokarin da kuke a cikin kasar nan ba za mu bari marasa ka ba. Next level maka zo bana hadarin sama yau zai ko da kishirwa. Comrade Ahmed Yusuf Rish jarumi ba za mu kibin ka ba. Tafiyar kamar nan mun bayan ka sai da iran ku cikin kasa. Tafi jamu mu bi ka uban place Spanish Ahmed Yusuf maza. Ka zan manaja gaba bangaren hada match ka zarce bangaza. NFF board member muna nan da kai na sai yau ta zo kusa. Da irin Fresh a cikin Najeriya kwalla ba a raina ta ba. Next level maka zo bana hadarin sama yau zai ko da kishirwa. Comrade Ahmed Yusuf Rish jarumi ba za mu kibin ka ba. Tafiyar kamar nan mun bayan ka sai da iran ku cikin kasa.